Goron barka da sallah daga Hausa Express TV. Kai ma za ka yi haɗa kalar wannan da wayarka idan ka kalli wannan bidiyon. Sai mu je mu fara kallon. Da fari za ka buɗe application ɗinka na kinemaster. Bayan ka zo ka buɗe kinemaster ɗinka kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan alamar ta plus. Kana taɓa ta sai ka zo ka taɓa wannan alama ta 16.9, wato za ka zaɓi size ɗin da za ka yi amfani da shi. Daga nan abin da zai faru, za ka zo ka taɓa wannan alama ta media domin ka je ka ɗauko background ɗin da za ka yi aiki da shi. Bayan ka taɓa ta sai ka zo ka taɓa wannan alama ta background. Kana taɓa ta ta buɗe kamar haka, sai ka zaɓi baƙin background domin ya fi sauƙin aiki, ya fi daɗin aiki. Daga nan abin da za ka yi, za ka ɗan zo ka ja shi domin ka ƙara mai tsayi ya kai iya adadin tsayin bidiyon da kake so ka yi amfani da shi. Ba sai ka ja shi ya tsawo ba sosai domin bidiyon ɗan guntu ne, kawai dai ka dai kimanta. Daga nan sai ka taɓa wannan alamar ta good, ko ma ina ka taɓa dai zai amfani. Daga nan abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa wannan alamar ta layer. Za ka je ka ɗauko hotunan da za ka sa ka yi amfani da shi. Kana taɓa layer sai ka taɓa media. Da ka taɓa sai ka zo ka taɓa wannan alaman. Za ga abubuwa dai waɗanda na yi amfani da su, kowanne ɗaya bayan ɗaya zan aje maka su a description, sai ka je ka ɗauko su. Daga nan ka ga na je na ɗauko barka da sallah 2021. Sai ka ja size ɗin shi ka cika shi kamar yadda ka gana cika wannan. Daga nan sai ka taɓa ƙasa, sai ka zo ka taɓa alamar layer, sai ka taɓa alamar text na za ka rubuta abin da kake son rubutawa. Duk abin da ya ma ra'ayinka shi za ka rubuta kamar yadda ka gana rubuta. Amma ni yanzu anan zan goge shi in je in ɗauko wanda na riga na tsara na rubuta shi da application na Izzar. Daga nan za ka na taɓa layer, sai in taɓa media, zan je in ɗauko wannan rubutun da na riga na yi na Hausa Express TV. Kaga kai ma za ka iya kai amfani da duk sunan da ka gaya ma a ra'ayinka, ka zo ka saka shi domin kai ma ka yi kala wannan, ko ma ka yi wanda ya fi wannan kyau. Kada dai ka manta ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine farkon zuwanka wannan channel, akwai wata kalma da za ka gani kasan wannan bidiyon ta subscribe da alamar jan rubutu, sai ka taɓa ta, sannan sai ka taɓa alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun duk sababbin bidiyon da zan ɗora nan gaba. Idan bidiyon ya burge ka, sai ka ɗan haƙuri ka danna mai alamar like. Na gode. Bayan ka riga ka gama rubuta sunan da kake so, ka zo ka saita shi kamar haka, za ka sake koma layer, ka taɓa alamar media. Za ka je ka ɗauko wani ɗan ƙaramin bidiyo mai kala, shi ma ka zo ka saka shi a wurin. Kamar yadda ka gana ɗauko wannan bidiyon mai alaman mai wannan kalar, duka dai komai da komai da ka gana amfani da shi, zan iya aje maka shi a description, sai ka duba description, za ka je ka ganshi, sai ka ɗauko shi kai amfani da shi. Daga nan za ka ɗan ja kai sama, za ka gurin da aka rubuta branding kamar wannan, sai ka taɓa kan shi. Daga nan za ka ɗan ja shi ma kai sama, za ka gurin da aka rubuta soft light kamar wannan, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi, sai ka taɓa wannan alamar ta good. Za ka sake koma layer, ka taɓa wannan alamar ta media. Za ka je ka ɗauko wani ɗan ƙaramin bidiyo, shi ma sai ka saka shi a wurin kamar wannan. Daga nan abin da zai faru, shi ma za ka ɗan ja kai sama, za ga gurin da aka rubuta branding, sai ka taɓa kan shi kamar wannan. Ganin kana gani branding, sai ka taɓa. Kana taɓa ta nan screen, za ka taɓa, ba wai soft light ba, screen. Kana taɓa shi, sai ka taɓa wannan alamar ta good. Da zaran ka zo ka taɓa shi, ka ɗan ja, za ka ga cewa ga yanan dai yana aiki yadda ake da buƙata. Akwai abin da za ka sake rubutawa, za ga duka dai zan je in ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, zan saka su gurin da nake so. Kai kuma idan za ka yi, za ka rubuta su ne ka saka, ko kuma kai ma ka yi kamar yadda na yi, ka yi amfani da Izzar, ka zo ka yi su ka ajiye domin aikin naka ya ɗan fi ma sauƙi lokacin da kake ƙoƙarin haɗa shi.
Bayan ka zo ka saita shi kamar haka, ko dai kai kwafi din shi ka dawo da shi ta gefen dama, yanzu kaga yana hagu, ko kuma ka je ka sake rubuta wani kamar yadda ka ga yanzu wani zan je in sake ɗaukowa daban. Bayan duk ka gama rubuta wayannan ƙananan rubutukan, za ka taɓa wannan alamar ta layer, za ka je ka sake ɗauko wani ɗan ƙaramin bidiyo daban. Kamar yadda kake kallo ga ɗan ƙaramin bidiyon nan, zan je in ɗauko shi in aje kamar wannan. Daga nan za ka ɗan ja wannan rubutukan kai sama da su. Bayan ka riga ka gama saita, za ka ɗan ja kai sama, za ga gurin da aka rubuta branding kamar yadda kake kallo ga nan branding, sai ka taɓa kan shi. Kana taɓa sai ka taɓa ka nemi screen, sai ka taɓa kan screen. Daga nan abin da za ka yi, wayannan rubutukan da ka yi gabaki ɗayansu za ka zo ka ja su ka ciccike su kamar yadda ka ga yana ƙoƙarin ciccike kowane. Bayan ka gama daidaita tsayin su gabaki ɗayansu kamar yadda kake kallo a yanzu, to abin da za ka yi, ko dai ka taɓa plane ka ga yanayin aikin naka, ko kuma ka zo ka taɓa wannan alama ta sharin da za a gani a gefen hagunka. Amma ta nan za a gana taɓa plane, amma zai ɗan season domin wayar ta lodi ya mata yawa, amma aikin da ya riga yadda ake da bukata. To abin da za ka yi, bayan ka zo ka yi plane ka ga cewa abin naka ya ma normal kamar yadda kake da bukata, za ga wata alama ta sharing daga gefen hannun hagunka, za ka zo ka taɓa kanta. Kana taɓa kanta zai kawo ka wannan fuskar, sai ka taɓa gurin export. Daga nan za ga wani ɗan jan layi ya fito, yana kai ƙarshe, kana shiga cikin memorin kan wayarka, za ka zo ga abinka. Idan ya kasance wannan shine bidiyon ku na farko a wannan tashar, to sai ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi, sannan ku yada wannan ɗauka. Kayi kenan.